So idan za ka tura sidira akwai abubuwan da ya kamata ka duba. Shi yasa na ce ma bari nayi wannan bidiyon. Idan dai za ka tura sidira akwai wani abu da sidira suke duk lokacin da ka je ka yi kwafi ɗin wallet address. Dan gaskiya na ga matsalolin nan da yawa. Duk lokacin da ka je ka yi kwafi ɗin wallet address za ka ga in ka je ka taɓa gurin da za ka yi pasting za ka ga wasu wallet address da yawa sun fito maka. To wallet address ɗin da ka taɓa tura mawa sidira ne su ne duk za su fito maka a ciki. Yadda za ka yi shi ne a yayin da ka shigo ciki misali yanzu haka nan gun da aka saka wallet ɗin nan bari na ɗan mai alama a gun. Nan da aka saka wallet ɗin nan ka gan shi ko da yake ma haka yi amfani da wannan kai amfani da nan da aka saka sending misali yanzu bari na goge nan da aka saka sending kawai kai amfani da shi. Idan ka taɓa gurin da aka saka sending ɗin nan misali haka gashi na taɓa shi to a lokacin da ka taɓa kan nan gurin inda za ka tura nan ɗin inda za ka tura a yayin da ka taɓa shi to matsalan da ake samu shine da yawa idan ka taɓa shi haka bari mu ga yau idan ka taɓa shi haka to wani kawai sai ya amfani kawai da wannan wallet ɗin ta ƙasa kuma asali ba ita bace wacce ya kwafo. Yanzu na riga na kwafo wallet ɗita to asali shi kuma ba ita bace ya kwafo kuma shi sai ya amfani da ita kuma ka ga wata wallet nan ma a gabanta in ka janyo ita ma kuma ga ta kuma ga wata duk wa'innan wallet ɗin na taɓa tura musu sidira ne. Dukkansu na taɓa tura musu sidira ne to shi yasa duk suka fito da yawa haka a ciki. To abin da za ka yi to ka tabbatar ka matse kan abun. In ka taɓa shi ba wai ka taɓa kawai za ka yi pasting bane ka matse gurin. In ka matse gurin to ga pasting ya fito sai ka taɓa paste. In ka taɓa paste ɗin ma to ka tabbatar da cewa ka kalli ƙarshen wallet address ɗinka. Yanzu ka ga wannan ƙarshen ta 21A5 21A5 ne. Idan ka duba ka tabbatar tabbas ita ce wallet ɗin da ka kwafo. Ka ga ƙarshen ta 21A5 to sannan ne ka taɓa next. Ka taɓa next to daga nan sai ka tura. Yawa za ka ga ma yawanci za ka ga suna yana fitowa. Yanzu ka ga wannan ga suna nan ya fito Zainab Abubakar wallet address ɗinta ne za a tura ma. To mafiya yawanci za ka ga suna yana fitowa. Wannan shine dama kuskuren da mutane suke yi yasa na ce gashi zan yi bidiyo a kai. Sai kuma wannan nan gurin amount sai ka rubuta misali guda 100 zan tura. In ka taɓa guda 100 za ka tura sai ka zo nan gurin next ka taɓa shikenan sai ka tura shikenan ya wuce. Yauwa wallet address ɗin shine dai babban abin da mutum ya kamata ya rinƙa lura da shi sosai gurin sanda zai tura sidira saboda ana samun matsala. Dan gaskiya ko jiya wani ya tura mun sidira guda 180 ya zo turawa ya tura mun wani wallet ɗin ba wallet ɗita da na tura mai ba. Shi yasa nake so mutum ya duba wallet ɗin da kyau sannan sai ya tura.